A YouTube a kowace rana ana yin kallon awa da ya kai biliyan 1 kowace rana. A cikin masu kallon YouTube a faɗin duniya kaso 54.4 maza ne, yayin da kaso 45.6 mata ne. Yawan masu amfani da YouTube shekarunsu ba sa gaza 25 zuwa 34 su ne suka fi kowa ziyartar manhajar YouTube. Kaso 63 na daga kallo ko ziyartar manhajar YouTube yana zuwa ne daga wayoyin hannu. Waƙoƙi, kiɗe-kiɗe, karantarwa, karatuttuka su ne aka fi kalla a manhajar YouTube. A shekarar 2020, kamfanin Apple shi ya ɗau na ɗaya wajen bawa kamfanin YouTube talla, inda ya ba su tallan kimanin dala miliyan 237.15 domin tallata hajarsa a kafar sadarwa ta YouTube. Haka kuma kaso 75 na masu ziyartar YouTube sun haura shekara 18, yayin da kaso 80 na iyaye a ƙasar US suna barin 'ya'yansu da suka haura shekara 11 amfani da manhajar YouTube. Kaso 16.4 na cunkoso da ake samu kullum a YouTube yana zuwa ne daga ƙasar US, yayin da kaso 9.2 yake zuwa daga ƙasar India. Kaso 4.8 yana zuwa ne daga ƙasar Japan. An kalli bidiyos na game a shekarar 2020 da ya kai awa biliyan 100 iya bidiyos na game. Bidiyo na motsa jiki shine bidiyon da aka kalla kaso 72 a shekarar 2020.